to yanzu ba dawo ba abin da ya faru Kano tsakanin Kwankwaso da Abba yayi butulci Abba bai butulci ba siyasa kusan siyasa haka ta gada sannan tun da siyasa ba addini bace NNPP gaba ɗaya jiha guda gare ta ita a Kano kuma ko Kano ina tabbata muku zaben 2023 ba NNPP ta ci zabe ba APC ta ci zabe ƙuri'un jabo an ka yi amfani da su an ka taimaka ma NNPP ƙuri'un jabo ai da an ka zo kotu da an ka fitar da ƙuri'un sai APC ta zanga ba shi yasa ai kotu ta ce ba APC an ka ce court of appeal tribunal ta farko kenan da an ka ce court of appeal ta tabbatar da abin da tribunal ta yi an ka tashi an ka tafi supreme court to sai an ka yi rashin sa'a akwai wata yarjejeniya da an kai akwai wani kwamiti na dattijai na Najeriya to sai sun ka dibi irin hayaniyar da ake yi in an ka zo zaɓe muna tare shi ga kwata-kwata na can sama doka to in an ka ce a yi shari'a shi ko minti guda bai bisa kujera ta yi saboda takardu ne dun na jabo ne kuma gara ka yi magudin zaɓe ka zo da ƙuri'un jabu bisa ka zo takardun jabu ga kotu ga harkar zaɓe to duk takardu na jabu ne ya ce ya yi makarantar sakandare 1970 ya gama makarantar nan ko da an ka zo an ka bincika makarantar 74 an ka buɗe ta kaga shekara 4 da gama sannan an ka buɗe makarantar shi ɗaya ya gar sannan ƴan uwa ne sun ce don Allah mutum guda ba biyu ba mutum guda abokin karatun ka saka ba da shekara bai aka yi sakandare ba don Allah ba sunan mutum guda ko wanda ya mutu wanda ko ka zanna ga kujerar ka ga tashi aji guda sakandare hayyo bai faɗi ba kaji ɗaya don haka an samu matsala ko ba a samu ba na biyu lokacin da ya zo gwamna sai ya kawo takardar cewa digiri ya na akawancin amma da ya zo takarar shugaban ƙasa kuma sai digiri ya rikide ya koma hawainiya sai ya ce digiri ne na economics to ka san 'yan siyasa da ɗaukan marai 'yan adawa ta yi dama masu kuɗi ne daɗa makarantar da ya ce ya yi digirin sun ka shiga jirgi har makarantar nan sun ka sun ka yi photocopy da takardu ku nan ba sun sa Allah su ba su taɓa ganin waɗannan takardu ba su nan ba shi su ba to ku rubuta mana a mai koma Najeriya yana can ya yi presenting ya ce makarantar ku yi makarantar ta rubuta takardar cewa waɗanda takardu ba su nan ba shi su ba sannan wannan suna nashi su da bakin zan da an ka buɗe makarantar zuwa babu ɗalibi mai wannan suna da ya karatu makarantar akwai zaɓe ko ya rushe to sai da tije la'akari da yanzu in an ka ce a soke zaɓuɓɓukan masu irin waɗannan kujeri irin fitintunnun da aka yi da kashe-kashen da aka yi da kuɗin da ake kashewa da sauransu sai sun ka roƙa don Allah the worst has happened bannan an riga an yi a batta haka nan don Allah kowa a bashi bisa kujera ta yi to kaji abin da ya tabbatar ma NNPP kujerar gwamnati ta Kano amma yanzu haka ba su zama su zaɓe ba ɗai kenan tun 2023 kenan to yanzu ina tambayar ka don Allah wane hope aga NNPP 2027 su kawo jihar Kano babu wani hope to shi Abba sai ya kire mai gida mu bi mutanen ka dai ga kowa suna nan ba wai don ana son su ba amma don mu tsire da mutuncin mu sai ya ce a'a shi bai yarda ba kuma saboda bukata ta ya faɗi bukata sai an yi mai kaza sai an yi mai kaza wanda an jiha guda cikin 36 kasa wata ba ana ce mai dan siyasa gari guda to sai ya nuna izza tun da ya ga ana da datai to da babu ga kadan an kai ta lallaba ta ce ya ce ni kan bayyana ai waga kunya ta addini don haka ni kan na bi su ba addini bane yanzu mu da ka addini yanzu in ana yankan jikina ina cewa na ba aikin da nika yi saboda addini ne ba a bari amma siyasar banza siyasar yahudu kaga tsaya girman ka ya faɗi akan aikin banza don haka ni ban ga laifin Abba ba laifin baba ne na gani inda dan siyasa kwarai ne ma sai ya ce dibo Abba kai yaro kake yanzu ka taso ni na riga na gama siyasa na yi ma izini ta duk inda zakana shikenan amma ni ba zan koma can ba kaga ai ya bisa ga hakan gada ya ce wai ya ci amana ta ya ga butulci sannan butulci sabon al'amari ne ga siyasa
wai ɗan siyasa an ba mutum ba faɗa min ɗan siyasa guda Najeriya da ba mutum ba ai da ba yana cikin rukunin siyasa butunci da munafunci duk wanda ya yarda a kira shi ɗan siyasa to munafikin Allah ne yan siyasa rukunin siyasa tun shekaru baya ko nice adadin rukunin musulunci su aga siyasa rukuni nawa an ga musulunci guda 5 to su an rukunin siyasa na farko ƙarya na biyu walwala alkawari na uku cin amana wanda ta tsuguna ta haifi ɗan siyasa ‘yan kwakul ɗin sun haƙulla sai ya ci amanarta tambayi duk wani ɗan siyasa zai faɗa ba an ci amana ta yi shi ya zaga sunan kuka ɗaya suka an ci amana da Allah sa ga ka dama a gidan cin amana ne ƙarya walwala alkawari cin amana rashin kunya shi ne abu na hudu ɗan siyasa bai san kunya ba tun da ɗan siyasa kila in yana APC PDP fatin azzalumai ne PDP ta yi kaza yana ƙari waɗannan ɗunwa gobe ka ji shi ya haɗa PDP an yi ko ba a yi ba ko in ɗan PDP ne APC taron azzalumai APC sun yi kaza APC sun ka ɗaure babban disgindi yana nan bayan ɗan ɗunwa ne gobe sai ka ji shi APC akwai rashin kunya da ya wannan don duk ɗan siyasa bai da kunya ƙarya walwala alkawari cin amana rashin kunya sai mi annabiyar munafuci duk ɗansa in dai kayan da kai ɗansa ya zai to munafuki yake in ko gemin ne ya yi fari kamar na dalle abu in dai ɗansa ya sani munafuki ne in kuna da wanda za ku yi su zakku jasuwa ni duk na ce ni bai da kowa ba to Allah ya shirye da mu sai dai kila iyaka abinda za a samu a ce wasu sun ɗara wasu dama amma dai ɗan siyasa babu da kwarai sai dai a ce wasu sun ɗara wasu dama to Allah ya shirya da mu madalla don haka muna ba shi shawara yayi niyya ya bi abba tun girma ne bai yi da zubewa ba tunda yanzu gashi nan ɗan majalisa sun bi shi kaga an baka kai ɗai da kai sai su belle abu da tare da kai shi ko belle abu abin ga ba kamar da bai da amfani in siyasa ta taso don da ni ko ƙuri'a ban je hawa balle karkar ta Allah ya shirya da mu don mu koma ga karatu mu shi ya aibi ai da shi ya diga nuna take shi ba duk wanda shi ya biya zai na jawa'a zanga da kai to kuma ba a bari ko ci muna nan muna yi ko da kaccika iskan muna yi duk ɗan siyasar da an Najeriya shekarun wa'azi na sun girbi shekarun siyasa ta faru da Tinubu duk wanda ka ansa sunan ɗan siyasa Najeriya wa'azi na ya girbi siyasa ta don haka wa'azi na yana saman sai ko da ya fara siyasa ina wa'azi ba irin yan ranke da mallaman nan da yan siyasa ka izuwa ba kaji sanda da fara siyasa duk wanda a wata ciya yau Najeriya ba kowa na masannan to amen